Sai kuma ya aka yi ka wani biyo ni. Ka manta yana Aliyu da ka kashe. Duk wani abu da na rasa babu wanda ya isa ya same shi. Kafin ne jana'izar ta duk sai na kashe ku wallahi. Har ya kashe ƙaramin ɗan lawa ha. Ana ita bulahira kawo in fanka kai ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ƙarya kake wallahi yau za ka mutu. Yaya aka ka fito ta ina ka biyo bai ganka ba? Ya ganni. Kuma ya kyale ka? Ya zai kyale ni rike ne yayi. Na saka. Ne asuba hancinsa na raga-ragaje shi. Baka da ko baki. Kada ku bar su da raye. Haka kaddara ta zo, ko da su ba su kashe ni ba, ba zan wuce wa'adin kwanakin da mahalicci ya rubuto min ba. Idan kika yi kuka, lalle ruhina ba zai samu salama ba. Shi mun addu'a. Tafi muka babana. Dan Allah dan annabi kan ku tafi da shi ku yi hakuri ku. Wannan abun da ya same shi kaman wani abu ne da ya kama da kankarar zunubi akan abubuwan da ya aikata. Kada ka bari su raba ni da kai, ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da kai ba Sanda. Ku tafi da mu tare ku kashe mu tare.